sama. Sai baba Buhari. Sai baba Buhari. Kamar baba Buhari ake magana. Shin Zamfara ta ɗau zafi ba ka gani sai kashe ana. Yanzu kuna nufin barin Zamfara za ku yi? Bare ta maka. To albashirin ku mutanen Zamfara. Goro. Ku yi haƙuri kar ku bar Zamfara. Wannan matsala da muke fama da ita ta kashe-kashen mutane ba gaira ba dalili. Allah ya kawo mana ƙarshensa. To ni abatu ba. Sanadin Kabiru Marafa, sanata Kabiru Marafa. Iye ta shiga yana fita magana tsaro a Zamfara. Abokin Kabiru ga nan. Yanzu abin da nake so da ku shine yanzu an kawo ƙarshen kashe-kashe a Zamfara saboda an kashe Buharin daji saboda Kabiru Marafa. Alhamdulillah. To yayi. To abin da nake so da ku ina mutanen Zamfara idan Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa gwamnan mu 2019 gwamnan mu sai Marafa gwamnan mu sai Marafa gwamnan mu sai Marafa me so Marafa dakka sai Marafa sai Marafa sai Marafa uwar gida yanzu na fita na ga jama'a a tare ana ta farin ciki ana murna da wasu magari za su bari sai na ce musu albashirinku sarkin daji saboda gwagwarmaya irin ta sanata Kabiru Marafa yanzu an kawo ƙarshen harkokin tsaro a jihar Zamfara shi yasa kullum ƙungiyoyin matasa kullum soja yake haɗa su soja na Maradin duk wata gwagwarmaya ta matasa ta Kabiru Gaya soja za ki ga shi ne a gaba uwar gida. Soja ai mutumin arziki ne. Fatan mu dai shi ma soja abin da yake nema Allah ya bashi. Shi ma sanata Kabiru Marafa wannan gwagwarmaya da muke ta neman gwamna 2019 Allah ya ba wa sanata Kabiru Marafa. Sai baba Buhari.